aiken farko da ake fara sani in yi iya sigari nake da kimar da zan iya zuwa je in siyo. Ka yi dan aiki sai me? Na yi dan aiki, na zo a cikin jaruman mu mata, tsofaffin mata, na yi musu wanki da guga. Na wanke pant, na wanke brazier. Good, gaskiya ne. Gaskiya ne. Na wanke pant, na wanke brazier na tsofaffin jarumai. Na yi riƙon jaka ta wata fitacciyar jaruma babba. Ba sai an faɗi suna ba. Wacce ka san ta na san ta. Ni ne ɗan riƙon jaka. Bayan na yi wannan, na zo aka ce za a yi wata haɗakar wata waƙa ta wani babban darakta na wannan lokacin sunansa Rabi Ibrahim HRB. Wannan jarumar ta tafi da ni ta ce tana roƙon alfarma shi ma wannan a bashi kaya ya sa. Sai ya ce Allah kiyaye ni ban san inda zan ajiye wannan ma ya acting ban san ma wani irin acting zai ga Allah ko ya ce ban san ma wani irin acting an dai sha wahala kala daban-daban. A ƙarshe malam TY sai da harkar na ji har duniya ta fita daga raina. Ko shine ka koma ka waya? Ba shi bane ba, wannan da ana cikin system din. Na yi kuka da hawaye ya fi a irga akan ina son ma fim ya yadda da yan fim su yi mu'amala da ni amma kofa ta kulle.